Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Abasa wa tawalla, ya ɗaura fuska kuma ya juya baya. An ja'ahul a'ma, saboda makaho ya zo masa. Wa ma yudrika la'allahu yazzakka, to me ya sanar da kai cewa watakila ya zo ne domin neman tsarkaka? Aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, ko kuma ya wa'azantu, wa'azin kuma ta amfane shi? Amma man istaghna, amma wannan da ya wadata, fa anta lahu tasadda, sai gashi kai kana fuskantar sa. Wa ma alayka alla yazzakka, to me laifin me akan ka idan bai tsarkaka ba, idan bai karɓa musulunci ba. Wa amma man ja'aka yas'a, amma wannan da ya zo maka yana mai sauri, wa huwa yakhsha, to shine mai tsoron Allah. Fa anta anhu talaha, sai gashi kai kuma ka shagaltu ga barinsa. Kalla innaha tadhkira, aha, lalle waɗannan ayoyin tunatarwa ne. Faman sha'a dhakara, duk wanda ya ga dama sai ya wa'azantu. Fi suhufin mukarrama, a cikin wasu takaddu masu karamci. Marfu'atin mutahhara, maɗaukaka kuma tarkaka. Bi aidi safara, suna hannun jakadun Allah, wato mala'iku. Kiramin barara, masu daraja, masu yi wa Allah ɗa'a. Qutilal insanu ma akfara, Allah an ce mutum, me ya kai shi zuwa ga kafirci? Min ayyi shay'in khalaqa, wai daga me aka halicce shi? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, daga gudan maniyyi ne aka halicce shi, sannan aka kaddara masa matakan halittunsa. Thumma sabila yassara, sannan ya sawwaka masa hanyoyi. Thumma amatahu fa aqbara, sannan ya kashe shi, sannan ya sanya sa kabarinsa. Thumma idza sha'a anshara, sannan idan ya ga dama sai ya haɗa shi, ya tara shi. Kalla lamma yaqdi ma amara, aha, har yanzu mutum bai zartar da abin da aka umurce shi ba. Falyanzuril insanu ila ta'ami, mutum yayi dubi mana, yayi nazari zuwa ga abincinsa. Anna sababnal ma'a sabba, lalle mu ne muka soko da ruwa matukar zubowa. Thumma shaqaqnal arda shakka, sannan muka tage kasa matukar tagewa. Fa ambatna fiha habba, muka fitar da kwaya daga cikinta, kwayar tsiro. Wa inaban wa qadba, da inabi da ciyawa. Wa zaitunan wa nakhla, da bishiyar zaitun da dabino. Wa hada'ika gulba, da lambuna masu yawan bishiyoyi da itatuwa. Wa fakihatan wa abba, da kayan marmari da makiyaya ta dabbobi. Mata'an lakum wa li'an'amikum, saboda jin daɗin ku da kuma dabbobinku. Fa idza ja'atis sakha, idan babbar tsawa ta zo, wato kiyama. Yawma yafirrul mar'u min akhihi, a wannan ranar mutum zai guje wa ɗan uwansa. Wa ummihi wa abi, da mahaifiyarsa da mahaifinsa. Wa sahibatihi wa bani, da matarsa da ƴaƴansa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, ga kowane ɗaya daga cikin su a wannan rana sha'anin kansa mata ishe shi, ta wadatar da shi. Wujuhun yawma idhin musfira, wasu fuskoki a wannan rana suna haske. Dahikatun mustabshira, suna dariya, suna farin ciki. Wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara, wasu fuskoki kuma a wannan rana kura ce a kanta. Tarhaquha qatara, baki ta lullube ta. Ulaika humul kafaratul fajara, waɗannan su ne kafirai fajirai masu saba wa Allah a duniya.